Mata kai ki tunanin you can keep a man, sex can keep a man. Sex baya taba ajiye namiji. Abin da yasa nace sex baya taba ajiye namiji, shi kadai baya ajiye namiji in baki da respect, in baki da ladabi, baki da biyayya. In baki san other tactics na rayuwa ba, kai ki tunanin sex kadai zai iya ajiye namiji. Most especially ƴan mata wanda yanzu kuna tunanin idan kuna ba saurayin ku jikin ku yana kwasa wata budurwan fa zaka ganta yana ka san matar shi. Bambancin ita da matar shi kawai sadakin da bai je ya bada ba da shaidan da ba a yi ba cewa an daura wuri. Amma ƴan matan yanzu mostly waɗansu da yawansu abin da yake faruwa kenan. Tunaninsu, kwakwalwansu kawai sex ne zai iya sa namiji ya soki. Wallahi sex ba zai iya sa namiji ya aure ki ba. Ba zai sa ya miki son kirki ba. Let me tell you one thing about maza da baku sani ba. Maza tunaninsu ya wuce naku. Ku karatun da kuka yi daban, karatun da su suke yi akan ku daban. Idan zaki shekara 100 kina ba namiji jikinki, kina tunanin kina mishi abin arziki, kina tunanin kina mishi abin da yake so ne zai sa ya kika ajiye shi duk sanda ya neme ki bashi. Wallahi shi a tunanin shi kawai ba zai taba iya auren ki ba saboda tunanin shi yanda kika zama so cheap to him. Kowa ma zaki iya ba kanki, kowa ma haka kike yi. Ke kuma kin yi shi har a cikin zuciyanki cewa kina kyautata mishi ne, kina so ya aure ki, kina so soyayya ku ta kullu, alaka ku ta kai wata extent. Shi kuma ba wannan abin yake kallo bala. Abin da yake kallo wace irin mata ne zai aura, wace irin uwa ne zai kama yaran shi. A haka zai aure ki, kin iya zama da shi shekara da shekaru, kina zuwa ɗakin shi, wata ma kin yayi camping ɗinki, wata ma subhanallah kike ɗaukan ƙawainiyan shi kuma ya aure ki, kima kin san wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Maza za su iya sex for every reason, amma ba wai dan shi wannan sex ɗin zai sa ya aure ki ba. Maza za su yi sex na farko saboda kawai suna son sex partner, saboda su ajiye ki duk sanda suka neme ki biya musu bukatunsu, ba wai dan suna so su aure ki ba. Namiji zai iya sex saboda wutan kashe gobara is available, ko ma me zai iya yi saboda me ya kashe sha'awan shi. Na uku, namiji zai iya yi saboda ya dinga relieving stress ɗin shi, ya dinga relieving damuwan shi, saboda yana so ya canza wani abu na daban, abin da ya saba ci yana so ya canza wani. Namiji zai iya sex kai, in fact namiji yana iya yana kwanciya da matar ta sunna yana kwanciya da ita, amma yana tunanin wata, yana sa tunanin wata a cikin kwakwalwar shi. Ke a matsayin ki na mace kina tunanin namijinki yana you turning on, kin sa shi yana jin daɗi, you think ke yake ma wannan crazy sex in, ke yake jin daɗi, yana tunanin wata ne, ya sa wata assumption din shi, yana tunanin cewa da wata din nan, wasu especially wata irin wanda yake sha'awa din nan, wata wanda yake ganin mai zafi ce, wanda bai iya samun ta ba ko kuma ya ji daɗin ta, to zai dinga tunanin ta while having sex with you. Ke kina tunanin da ke yake. In har zai iya ma matan shi wannan abin, ke who are you da ba zai miki wannan abin ba? So it's high time ƴan mata ku gane cewa this men you guys kuke ba kanku, wallahi suna kallon ku da useless ne, because useless ne ma ku, useless ne ku. How can a man keep you, turning you to a sex tools, and ke kina tunanin kaman cewa abin burgewa ne kike yi, namiji ya aje ki sai kwasan ki yake ta yi. Kina cin amanar iyayen, kina cin amanar Allah da ya halice ki, kina an san zanibi. Ana da yanda bai kice namiji ya breaking heart ɗinki. How dare you ce namiji ya breaking heart ɗinki? Ke kika breaking heart ɗinki, ke kika nema. An ce Juma'an da za ta kyau tun daga Laraba ta kai gane ta. Duk abin da namiji ya zo da shi, in ke ba da kaikiya ba ce, ba jaka ta yayi ki ba, ya kamata ki san abin da ya zo yi tun yaumin da ya zo ya fara soyayya da ke. Soyayya ne fa za a yi shi shekara ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, wata ma shekara 7. Akwai wanda na sani shekara 7 wai suna soyayya da saurayi. He keep her. And at the end of the day yana ce mata ta fita, yana so ya auro wata ya zo ya aje a gida. Idan da kina da amfani ko kuma sex din ne zai iya ajiye shi, da sai ya aure ki ai. To maza ba wannan suke kallo ba, su suna kallon future din su ne. Mata ne za su iya soyayya, za su iya ba namiji kansu. Mata da aka sani mata su ne idan na mace ta ba namiji kanta saboda tana son shi ne, ta yarda da shi a ka'ida. Amma namiji idan kika ga ya kwanta da ke, akwai abubuwa da yawa da zai sa ya kwanta da ke, ba wai saboda kawai he can give you his life ba wai saboda yana son ki ba wai kawai zai iya rayuwa babu ke ba. Yeah, so it's high time ƴan mata kika ƴan mata tana siyan magungunan mata. Me zaki da maganin mata? Hello, ki me da maganin mata? Me maganin mata zai miki? Me zaki da shi kina budurwa?
ko kina bazawara. Is high time da za ku gane cewa this sex da kuke ba mata kuna sa mata ana zama so cheap ne, saboda a lokacin da namiji yake da daman da zai iya auren ki kin zo kin bashi kanki shikenan babu, kin wuce wannan daman, sai mu yi ta zama, sai a yi ta zama, saboda babu yadda za a yi namiji maza ya su yi ta auruwa bayan ga tsadar rayuwa ga tsadar abubuwa ga mata sun yawa burje ga kuma kun making pussy so available to them. Gindi ya zama so available, kowane namiji duk inda ya juya zai iya samu, zai iya a rana sai mace ta kira namiji so 100. Me take so kawai wancan abun ya zo ya bata, ya zo ya yi miki. Kafiya ni wannan abu, mata sun zama mutunci ya zube, daraja ya ƙare, kowa wancan abu subhanallah, Allah ubangiji ya sa mu dace.